wato ainihin ku subscribe da mana subscribe sannan ku danne wannan kai me yasa ka tafi a area nan ne eh kai a area nan to duk wanda ya zo ko wane ne dole sai ya zo mun ba ruwan mu fa kai kai sorry za ka mara sorry zo ya mushi ah ya ka sake shi kuma ya ware hala kai ma ya ma kenan ma me kenan mari ah to an mun yanzu tama shi muke a wannan area ai ya so ya mari ne ya so ko ni waje zai zo mare ni ma ai haka ya mun kai ma eh ina zaune zo ya yake fara mun mari na yanzu ka san ne yake na san mazaunin shi okay to zamu je ku zo mu je ku zo mu je kai wacce naga kamar ofisa kai shine wannan shine wannan sallah ma yake okay mu je mu jira shi ga masallaci ga shi no Haruna pro on the beats Jama'a ne nagode muku nagode muku kuma soya nagode muku samari nagode muku kuyan mata nagode muku bani basira ta ka zan yi waka ta akan jira na bani basira ta ka bana zaki bana bala na duki sa ka sare da ura ka no rabon ka in ya rantse babu mai kwacewa rabo ba a kwace rabo haki aka danewa las janai yo nazari maganar ka na da abun duba domin ba adam ne rabo idan ya zo don ba Allah ya saka ka gama kai na kafa na kai na jinka ka la ilahi ni na ja mu kai na da kafa na yanzu sai ciwo take a ba la ilahi illallah ka gaskiya na sha wahala ba wannan ai ko wannan ma suka bani da shi wannan wahalan ma ai kai gaskiya yanzu masha Allah gaskiya dole mu gyara kafin mess a kama mu yanzu ko kin da abu ya faru sai riga su wuce bari mu je ko inje eh in yi bacci kawai wai su ne ko ba su bane mu ne ku ne ko ba ku bane mu ne ku ne eh mu ne kar ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna alamar tsarewa domin sai da ku shiga mu da zarar mun dora a wannan tasha